Rono. Tabbas da Alhaji ran da an fara gudu. Allah ji kan Alhaji ba dan ya mutu ba. Ai hajiya ma ta ji daɗin kiɗan. Kana nufin dai ta yi zulai ta ma. Ƙwarai kuwa. La ilaha illallah. Dan haka ma ta ce ai muku dukkul. An tuna ba rake. Kai sai tana kan kujera ba yanzu haka tana zuwa sabanin daɗin kiɗan da ta ji. Ka dage hankali. Yanzu shi da ma ta ce a ɗan abin da za a bauta. Wannan ya kamata a bashi rabansa. Ina ɗan amshi ne. Godiya.